Asalaamu wasalamu alaikum. Wasalamu alaikum haram sifa amsi ka kaute kasin dake dabo. Daran ma iri goitere kyaran sai hambara imanu. Ilmu ilmanu u iddinu. Shi kwaliwo mankin kuno isinta ka kawo. Agai ai go kwaro ai ginno din te manki borgum. Shi kwali go ngai kwara. La ilahi zai ga kwano din ga la ilahi. Kala ika iki gwamnati ce. Sadin bine jambalano kici ministre de l'interieur. Ine ina parti fu sigiri. Alhamdulillah shi kwali yando. Ine to imkoika shi kwali sambukan da. Anasar fu go kwaro rakan sai gine nyakau. Anasar pirnu. Nga yini kici anasar kan goni. Police no igina sai nyakau. Nga nda hausa zai police. Da use police. Ine mu ka kokkan da